mun yi bayani a hutubobi kusan guda 4 da suka gabata dangane da fa'ida da alherin wannan ainihin wato ibada ta istighfari, wanda malamai suka tabbatar da cewa babu wata ibada da Allah maɗaukakin sarki ya bar wa mutane bayan rasuwar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wadda rungumarta da rike ta yake kai su tudun natsira sama da yawan istighfari. Jama'a, yawan istighfari shine babban abin da Allah ya bar mana shi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda in muka rike shi to lalle kuwa duk abin da muka sa a gaba da izinin Allah sai mun ga bayan shi. Duk bukatar kuma da muka tinkare ta da istighfari da izinin Allah sai Allah ya biya mana ita insha Allah ta'ala. Mun yi bayanai a baya masu yawa. Yau za mu yi magana ne akan siyagul istighfari fil qur'ani was sunna, wato sigogin istighfari wanda suka zo a cikin alqur'ani da kuma waɗanda suka zo a cikin sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda muka sha bayani, irin waɗannan addu'o'i ne tauqifiyya. Haka ce tauqifiyya ana nufin labudda sai ka ji su daga harshen ko daga cikin ayoyin alqur'ani ko kuma daga harshen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba kai zaka je ka shirya larabcinka da zaurancenka da iya maganarka da iya takewa Allahnka, a'a ka je ka shirya addu'o'i ka zo kana yi. Labudda sai ka ji yaya Allah ya ce a dinga yi, yaya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai. In ku ka ajiye tasu fahimtar ka ɗauki taka kai ko ta wasu malamanka, lalle za ka yi, amma da wahala ka cimma buri kuma da wahala bukatar ka ta biya, saboda baka biyo ta inda ya kamata ka biyo ba. Allah ya dacar da mu. Farko dai Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana cikin suratul baqara aya ta 285. Allah maɗaukakin sarki yake faɗa dangane da sahabbai, suka ce wa qalu sami'na wa ata'ana, suka ce mun ji mun bi, gufranaka rabbana wa ilaikal masir, gafararka muke nema ya Allah, gare ka makoma take. Malamai suka ce idan ka ɗauki wannan a matsayin sigar istighfari ba kai kuskure ba, domin nassin alqur'ani ya tabbatar da haka. Gufranaka rabbana wa ilaikal masir, sami'na wa ata'ana gufranaka rabbana wa ilaikal masir. In ka ɗauki wannan kullum kana yi a matsayin kana istighfari ga Allah, ba kai kuskure ba, daidai kai. Gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ko kuma in so samu ne ka karanto ayoyin guda biyu na ƙarshen suratul baqara nan tun daga farkon su har ƙarshe, tun daga amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Yasa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace man qara'a ayatan min akhir suratul baqara fil layli kafatahu. Duk mutumin da ya karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul baqara a dare, wannan sun isar masa, bashi da wata bukata kuma. In je ka karanta waɗannan, saboda menene daga cikin sirrin malamai suka ce ambatan istighfari da Allah ya a cikin ayoyin, ambatan yadda ɗan adam ke neman Allah ya yafe mar zunubansa. Wannan shine sirrin da ya sa manzon Allah ya ce in ka karanta su biyu a dare ka kwanta, sun ishe ka, ba kawai baka ƙara komai, baka da matsala, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aya ta gaba wanda take biye da wannan ita ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به سيكت وعف عنا واغفر لنا وارحمنا. وعف عنا الله كيمنا أفوى، واغفر لنا كغافر تامنا، وارحمنا كيمنا رحمة، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله كيني مجد من تلما ربك تيمكيما أكام متاني أرنا. Wannan shi ma zo a cikin suratul baqara. Idan ka rike kana yi a matsayin siga ta istighfari da ta zo a cikin alqur'ani mai girma, ka yi daidai ba kai kuskure ba. Allah ba mu ikon aikatawa.